je zuwa dan garba baban kalma kida dan Abdul Amas mai kwashewa mai kwashewa muke nufi mai kwashewa muke jira la ilaha illallah Abdul Amas mai kwashewa wakar ka zanyi mai kwashewa naji kamar waɗansu ma na cewa al'amari na duniyan nan dan hakuri da dangana ne wani in ya gane duniyan nan wani bai gane duniyan wa in dai na ɗauki ganguna na mai ƙaunata nake tunawa mai ra'ayina nake bugawa makina ita shafin ne ko kura ta yi lafiya ne a banga maza na suna zubarwa Abdul Amas mai kwashewa ba na san maza suke sarewa kankanawa ina jiranka ga Abdul Amas kai nuna suwas kai bauna ba ka san garaje sannu kashin tama mai raba tantama kai kura ta wuce a wakai yaro ba ya ja da manya lokare ba ja da kura bera ba jan muzuru don kowa ya san gidan ubare abinda Allah ya rubuta ban ga uban da za ya kankarewa Abdul Amas hai Abdul Amas na gano gwanina daraktan mu ba ya shirya gaya na kane wata kana da rana na ce karyar mahasada da munafukai da makwangwara to ya za ku yi da Abdul namu dan Allah ne ya ɗaukaka shi na ce ciwon cikin barewa wa za ya bata kanwa Allah da ya yi warewa shi za ya bata kanwa sanni rimi a dangare mai kwashewa zo ka haskaka su sandan jifan kura da safe ne ake zuwa a dauko yaro ba ya daina manya da ya sake za ya kurba koko kai shirya karkaja da ba ga kaya can kaje ka dauko mai san ka abin kaso ne ai maƙi ba a bashi sako kura ta wuce kare ko sako ne ba za ya kai mai kwashewa Abdu babban gayya kai wannan kiɗanka ne Abdul Amas mai kwashewa an gaida ɗanka na wanda buru Kano ta da batun bingiwa ko da mai kaje an gaida jinjina ga babban darakta mai biyan hakin al'umma Abdul Amas mai kwashewa Allah ka samu zama dacewa ina kake zuwa dodo kai ba amajira zauna da lafiya jan zaki dodo mashakira mai gaskiya cikin Kannywood duka yake jira mu je zuwa kutun kun bauna dodo mashakira bude kun yi gabas arna sun yi kudu dodo ya gwada sa'ar na gudu wasu in sun ki gudu to sai sun mutu ƙarshe dai masu ƙi ne tuni sun gudu domin sun sani wuya sanya maza gudu babba gayya Abdu mai kwashewa Abdu wani ya san ta duniya wani bai san ta duniya mai kwashewa ina gaya ma wani zai nuna makuna tare a zuciya ba hakan banewa dariya ba so ne ba fatan dai ba kamance hakan ba kura ta san gidan kare shi kwa kare bai san gidan tarewa ashe ina da ke zuwa gangana ko ba da tambura Abdul Amas mai kwashewa waɗansu na jiran dorawa an gaida mai halin nunawa a cikin daraktocin fim na da wanda zan nunawa Abdul Amas mai kwashewa kai Abdu na mu bai juyawa taku a sannu ko sai giwa ga wanda ba ya san gaugawa Abdul Amas mai kwashewa to kai muke jira zo giwa Abdul Amas ne Abdu zakin kane wanda batanta ma dodo san zama a gawo sai dai su gado da batanta ma tsakin ta ma a kawo ce da kwandon karfin fashin ta ma Abdu ka gama kana zo gurin kura
ta ga mai kare sai ta ce da shi yau ya za a karkare ka je kurin ka dawo yau zan tsare kare har mai kare yarda a kare ya fara kara ya ce idan ka dawo ba za ka tare ni ba inda dai batun nama ba a ba kura Abdul Amasu mai kwashewa Abdu jirgi ba ka tarbuwa dutse ba ka taunuwa kada ya tare ruwa kifi yana ruwa kaska ba kamuwa matagar ta ci ruwan koto za ya samuwa wanki shabari dodo shakira Abdul Amasu mai kwashewa ya muje zuwa no dan Hausa baban kalma kai Abdu domin yana kira na mu kai sadan ba ni raina Alhaji Abdul mai san ka abu ka so ne maki ko abun gudu dan Hausa na Alhaji Abdul dan uwan maciji da ka gano dauki sanda daɗi na da duniyan nan wata rana ka sha zuma wata ran sai ka sha madaci dan garba haka ne Allah ya samu cika na da gode imani